makaranta ai azama ladabiya ya tarbiya ilimi idan ba tarbiya albarkar shi tana ta waya Shaida haka ne sannan shi li
hasumiya lizumta bai hasumiya ke kamata a cikin akasin shi ya bambanta farko ya fara ke banta da dabi'un ta ubangenta ya sami hannu daga cuta kuma yayi hakuri da dukan cuta ko da wani yayi maka cuta in nisa e muzaka biya na da motsi ɗan yara sai dai ka sai ita sira tana da fadi daga dara tun da zuwan manzan sira har yau ba ta yabar duniya sunan mahaifin manzona Abdullahi yarin suna mahaifiyar sama aikina ina sunan Tamina kabilar shi matacin raina kai shi ne zababbe na yaushe aka haifi manzona zance ɗan makaranta mai kukaci batun wani ta hakunce isharar alqur'ani ce suratu yunus ta tace fuslat kuma ta tantance bai ya rage in banda muce Allah ya bar mu da soyayya ku ɗan wacce dariƙa ce dariƙar mu ta sufaye ce dariƙar jijjaniya ce faida ibrahimiya ce kuma bayani a taƙaice ya take wannan tijaniya farko mun yarda da Allah mun yarda da manzon Allah rukunnan musulunci jumla da na imani duk ba matsala qur'ani zancen Allah da hadisan manzon Allah sune kanin mu ga Allah gaben su ba ma da kasala istighfari da ilala da salatin manzon Allah makaranta sawiya ga wurtatta ta gusaukowa ya santa ce ubalarabe babanta mu kuma yayan yayanta sawiya duk mabiyanta bai ilimi dan jayayya fati yannan dake fadi a zawiyar mu take kuna ganin dai yadda suke mun sanya himmar su take a barkashin zawiya take hizbul rahim uwar gayya amsoshin nan naku to me zaka bari kan mu wace fata kai a gare mu ya Allah ya raya ku ya sa albarka a cikin ku a duk inda kuka yi ya tsare ku addini ya tsaratar ku da mu da ku da iyayen ku da namu mu tsira gaban duniya